kai yi min kyautar da ba a misali, don cikar wanda ka baiwa dukannin dalili, asalin samuwar ruhin da ba a jibinta. Faduma ta ɗayanta, Faduma ta ɗayanta tun gabanin jikinta, samuwar duk sarauta dole sai dai anata, dukkanin matsayi tilas a ɗauka a bata. Faduma ta ɗayanta, dan cikar tsarkakar ruhin batula ku gane, shi ya sa Mustapha ya kira ta ruhin jiki na, duk isar ɗan adam tilas ya zauna ƙasanta. Faduma ta ɗayanta, Faduma ce ko wanda idan ta zo gun ma'aiki shimfiɗarsa yake tashi ya bata na sarki, sai idan ta fa zauna za ya zauna gabanta. Faduma ta ɗayanta, kai isar Faduma wallahi sai dai misali, Mustapha ba ya jin daɗin barin ta batuli, ko anan za ku san dai Faduma ta ɗayanta. Faduma ta ɗayanta, Faduma ce alamar samuwar mai yaƙini, duk isar ɗan adam a gidansu ya san yaƙini, na ji Allahu ma a gidansa abbai ɗayanta. Faduma ta ɗayanta, sallama ta gare ki ya cikakkar sarauta, sallama ta nake miki garkuwar duk halitta, Faduma dan isar annabu zaren ƙazanta. Faduma ta ɗayanta, Faduma nan wurin zan so in huta a baiti, bani hutu cikin aikin ki koda a baiti, an ji mama batula zani rero waninta. Faduma ta ɗayanta, Rabbana kai salati addadin bayyanarka, kun na fara ƙarshe ne kun isowar batunka, alihi har sahabbai sasu dan sun azarta. Faduma ta ɗayanta, Faduma kin sani ƙaunar ki nake bayani, ko a bacci na Faduma ni da ke aka sanni, nan gurin zani so ƙarshen bayanin kafta.